Allah ka dade gaske. Amma yau da waɗannan maganganun sun sa ka gaya a kan kanka da su mai. Na yi shi ne dan da shi ta ji barka ko za ka yi faɗin da kafin da ke cikin ranka. Amma nan kana neman a wuce gona da ne. Don haka, waɗannan maganganun ya kamata ta tattata da su. Kada da ke kada da sa. Saboda yanzu su mai. Mata ta tashi. Na fata ta amince ne. Ka taɓa ce, zan zo ganin halali ne, da sanar shi